Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shinjina ta musamman ga matasan Nijar, shinjina ta musamman ga shugaban kasanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin kasanmu. Matasa har yanzu dai ina cikin gidan kaso, yanzu haka ina cikin motar polisai. Mun tai wurin shari'a, mai karan macen bata zo ba. Su safara ba su dauko ta ba, ambasadin da Nijar ba su kawo macen ba. Komisar da shi da Dr. Aminu da Metr, wani ƙato wanda ake cima Metr, wanda shi ne ya yi sanadiyan barin aikin Muhammadu mai gadi na ambasadar Nijar. Sun ki kawo mace, kuma shi komisar ya san macen ba macen kwarai bace, ya sani dan ba yau ba su take zawa nan safara. Macen da ta taɓa ɗaukan wuƙa ta caka ma kanta, in ban sake ta ba take so in sake ta cikin garin ga ta yi abun da ta ga dama ta bata mini suna, wannan ho shine laifina. Kuma sun sani su safara, sun sani su ambassador, sun sani suna da wani manufa a kaina, suna da wani manufa a kaina. Allah ya hudda mini hakina, ban yahe ba duniya da lahira. Duk wanda ya cuce ni Allah ya tsine mishi albarka. Allah ka hana su zaman lafiya, Allah ka hana su zama kan wannan kujerar da suke alfahari da ita. Kuma matasan Nijar, ina nan markas na Highlanders, markas gidan kaso na Highlanders na polisai, markas sabuwa wadda aka bude ta Highlanders. Ina nan, babu ci, babu sha, babu kayan ruwa. Yarinya sun ki ɗauko ta, ko ta kubce musu ne ba mu sani ba, ko suna tare da ita, su dai sun ki kawo ta har yanzu. Allah ya hudda mini haƙina. Matasan Nijar, kuna ga abun da ambasadar Nijar ta muni, da haɗin kansu aka zo aka liƙe ni, babu ma wanda ya taɓa liƙa inda nake. Saboda haka duk wani abu da yunkuri da nake yi na in kawo canji a cikin Nijar, in haɗa kan matasa su yi takardu, su yi wani abu, duk wani bukata gare ku a ambasadar ta Nijar, ku dakata matasa, ku dakata. Kan wanda ya tayi safarar Nijar a cikin wanga kwanakin sai har na hoto, kan wanda ya tayi ko takarda ko wani bukata. Kuma na gode da wanda suka yi ta wallafe suka yi ta bidiyoyi ka a kaina, suka wallafa bisa TikTok, bisa ko ina, bisa duniya, suka yi kiraye ga shugabanni rishin jin daɗin su akan kama Abakalit. Wannan mace duk wanda ya san Abakalit shekara 3-4 da suka wuce, ya san da cewa ba macen kwarai bace, ya sani, duk mutum kowa ya sani. Amma haka suka zo da gangan. To ita safarar Nijar me amfaninta in ba za ta iya shari'a ta daidaita ta kai polisai ba?